sauraro, barkanmu da sake kasance a cikin sabon shirin wanda a yau za mu koya muku yadda ake yin milo. Da wanda suke sababbin zuwa su danna subscribe sannan su danna ƙararrawa domin jin sabon shirinmu da zarar mun ɗora. Abubuwan da ake buƙata: za a samu shuga gwangwani 4, garin koko gwangwani 2, madara gwangwani 2 ta gari, sai flavor mai ƙanshin kofi. Yadda ake haɗawa: za a haɗa duka kayan cikin tukunya mara kamu, a sa wuta ƙasa-ƙasa, a soya kamar minti 3, sai a sauke a bar shi ya sha iska, a kai inji a niƙo, sai a ɗinka sayarwa. Duk yawan da mutum zai yi sai ya bi wannan awon da aka yi, ba lallai sai ya yi yadda aka gwada ba, zai iya yin fa haka ko ƙasa da haka. Garin koko ɗin za a soya, idan aka soya sai a zuba madara a haɗa a soya, sai a sa wuta ƙasa-ƙasa. Mun gode. Wanda suke sabbin zuwa su danna subscribe sannan su danna ƙararrawa domin jin sabon shirinmu da zarar mun ɗora.